Ya hakuri. Allah ku taimaka mana ne. Oke ke ma hannunki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ita ba ka ga dan tsani. Ita ma duka hannun. abin nan ga hannunta wannan ita da Ita ma bullet din ne hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa ai mun dauka yaron ne akwai ciwuka a jikinku. Ina zuwa. Akwai masu ciwo fa, akwai masu bullet. Matan nan guda biyu akwai harbi a jikinsu. Mata guda biyu da wanda ɗanta ya mutu da shi wata ta kusa da ita akwai bullet a hannunsu su an harbe su. Ina ji tsohuwar yana jikinta ɗayar kuma ya shige ta ne ya tafi ya taba tsohuwar. Why they are behaving like this? I don't know, he has to come. Okay, these people, why they behave like this? Their work. Like two people get bullet change there. That's after they will carry go. So that let them go and meet them in the hospital. That will just activity sapi. Sai zo ku kira suna kusa da kwal sai su zo su dan bide go hospital. Ba ni komawa ba. Ai komawa ba ne. Komawa ba ne. Abun tsoro ne fa wannan akwai damuwa ne a komawa ba ne gaskiya. Ni abin da nake so. Gaskiya akwai tsoro gaskiya komawa ba ne gaskiya. Wurin gidan giya da cikin garin gidan giyan masu cikin gari. Cikin garin. Wallahi a cikin garin ma. Na? Wallahi yanzu haka wallahi Ai, what is the solution? Kawai ya gaya ma me za a yi ko? Shi ne, that's the solution. The solution. dama aiki. Shi ne dama aiki.